da ba za na ɓoye zance ba, ashe tsintsiya ba za ta kasa shara ba. Daga farin ciki bai zarce kan idanu ba, ya saba sa wani ba kamar masoyi ba. Ilalle, ilalle, ilala, ilalle, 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 ilalle. Duk mantuwa na katse hanzarin zance, jituwa na sakawa a tangarce, rabuwa kan sakawa a kimauce. Hali na so ba za kuma na fasa ba. Magana in ba ta ki ba zan gane ba. Da ba za na ɓoye zance ba, ashe tsintsiya ba za ta kasa shara ba.